ƙawar amarya kashi na biyu. Muryan Aisha na rawa ta ce, Rahama, Yusuf, ni za ku ci amanata? Nan take ta ji kanta ya fara juyawa, jiri ya kwashe ta, ta faɗi sumammiya. Bayan ta farfado aka kira dukkanin manyan da ke tsakani, aka kira waliyan kowa da kuma malamai. Yusuf ya tashi bayani, ya ce shi ya shirya komai saboda yana ganin cewa ai idan ya matso da Rahama kusa ya ƙara musu kusanci ne, domin a gidansu take rayuwa, take ci, take sha, take komai da komai. Don haka shi tunaninsa ma Aisha farin ciki za ta yi, kuma ya ɓoye kansa ne ya tura wani yake masa zance da Rahama. Ita kanta Rahama bata san shi ne zai aure ta ba. Malamin da aka ɗauko ya yi musu nasiha ya ce ƙaddara ta riga fata, don haka su yi haƙuri su zauna lafiya. Dukkaninsu suka yi musu addu'a da fata alkhairi, suka tashi suka tafi. Suna fita, Aisha ta tashi ta daka wa Rahama tsawa ta ce gara ma ki nemi saki. Rahama ta ce ki haƙuri. Aisha ta ture ta tafi abinta. Cikin kuka Rahama ta ce wayyo Allah na, wannan wace irin mummunan ƙaddara ce. Aisha ƙawata ce tun na yarinta, kanmu a haɗe yake, amma yau namiji zai raba mu. Idan ba ku manta ba, Rahama ita ce babban aminiyan Aisha da suka taso tun yarinta. Bayan Aisha ta yi aure, sai ta gayyato Rahama gidan aurenta ta zo ta tare da zama. Hakan ya matuƙar ƙonawa mijin Aisha rai, saboda tsananin takura shi da Rahama take yi. Baya iya sakewa a gidansa, Aisha ba ta iya bashi kulawa na musamman. Tamkar yana auren mata biyu, shi yake ci da su dukansu biyu, ya tufatar da su, ya musu dukkanin hidima. Wannan yasa abokan Yusuf suka ba shi shawari mai haɗari na auren ƙawar matar tasa. Rahama, yanzu sakayyan da daki mun kenan, don Allah na roƙe ki rabu da mijina. Akan me za ki zo ki zauna kusa da mijina har ki zo za ki ci abinci? Irin maras kunya ce ke. Tashin hankalin yau daban na gobe daban. Tun Rahama tana ɗan haƙuri har ma ta gagara jurewa, ita ma ta fara mayarwa ƙawarta Aisha kuma uwar gidanta da martani. Hakanan Yusuf ya zama wani ɗan ƙaramin alƙali, kullum yana cikin rabiyar faɗa. Ita kuwa Aisha, kasancewar cikinta ya girma, kullum cikin izgili take yi wa Rahama, ba ta aikin komai, sai dai ta fito in Rahama tana aiki tana tsokananta. Haka za ta sa Yusuf ya sanya Rahama ta yi mata girki lafiyayye, amma idan an kawo sai ta ce girkin wari yake yi, ba za ta iya ci ba. Ciki ya cika wata 9, haihuwa ya zo, don haka Yusuf ya kwashi Aisha zuwa asibiti domin ta haihu cikin ƙoshin lafiya. Yayin da nas suke ta ƙoƙarin karɓan haihuwan Aisha cikin wahala, shi kuma Yusuf yana waje cikin damuwa, yana ta addu'a, yana fatan Allah ya sauke ta lafiya. A ƙarshe dai Aisha ta haihu, an samu yarinya ta mace. Jimawa kaɗan Aisha ta mutu, ta bar sabuwar jaririyanta. Yusuf ya yi kuka kamar ransa zai fita, ya je kabarin ta yi mata addu'a, ya kuma dawo da jaririyan gida. Ya roƙi Rahama ta karɓi jaririyan ta rene ta. Rahama ta ɗauki jaririyan ta rungume a jikinta, tana kuka tana cewa wayyo ƙawata, kin tafi kin bar ni, shikenan ƙarshen kishi, kin ma tafi kin bar duniya. Na yi alƙawari zan reni wannan jaririya tamkar 'yar cikina. Allah ya ji kanki da rahama ƙawata Aisha. Aisha ta fara juye-juye saboda wannan mummunan mafarki da take yi. Ta farka a firgice ta kwala ƙara. Yusuf ya tashi ya ce lafiya? Ta ce wallahi wani mummunan mafarki ne mai tashin hankali. Ashe mafarki Aisha take yi cewa ƙawarta da ta ɗauko ta kawo gidanta ta auri mijinta. Hakan bai faru a gaske ba. Washe gari Aisha ta zauna a falo tana ta tunani mafarkin da ta yi a daren jiya. Shin me ya kamata yanzu ta yi? Ta nema wa Rahama miji ta yi aure a can nesa, ko kuma ta nemi Rahama ta bar mata gidanta saboda kar Yusuf mijinta ya zaga ya aure ta? Hankalinta gabaki ɗaya ya tashi kan mafarkin nan na daren jiya.
Aisha ta miƙe ta nufi inda Rahama take domin ta same ta su tattauna kan wannan batun. Aisha ta ce, Rahama ya ake ciki ne batun aurenki? Rahama ta ce, aiko akwai labari mai daɗi. In gaya miki na haɗu da wani handsome guy kuma da gaske aure na zai yi, nima kwanan nan zan yi aure in tafi gidan mijina. Aisha ta yi ajiyan zuciya, farin ciki ya kama ta, ta tashi ta rungume Rahama. Shi kenan abun da Aisha take tsoro ya kau. Rahama za ta yi aure ita ma ta tafi gidan mijinta. Idan kun ji daɗin wannan labarin, ku yi liking, ku yi subscribing na Hausawa Stories TV. Mun gode.